tarkon so mai wuya gwan shigar sa bai dubawa kin dai ka tsare zai shige cikin zuciya ko da kai ba ka so ba so baya tausayin maraya bare komai uwa a hannu zai shige cikin rai da zuciya yayi magashin kuna so da nura ne mai girma kashe bashi neman albarma uwa a kasa nan yana jira in ya barka bai san kome ba shi ba fitar da yaƙi ba ne bare ma ga sakan bukai murzawa so ya wuce da kan lissafi mai wayo tarkon sai na iya fadawa din asalin maso ne dabba mutum aljani zan so kai ganewa kallon guda ɗaya za ya saka fada ciki na tarkon kauna shige kanan za ka fara zariya kana bukatar furtawa in aka siya rasa zamo na hanya a nan ba sauran hutawa za kai ta kai da kawo kana da bege gare kar su ai karbawa in aka siya rasa kana gani za ta barka ta yi wucewa samu sa'akun daidai karan nan ji za kai tamkar babi kai ta farin ciki baki buɗe ɗauka muna yau kayi marshen kai bure guda ta sama lambar waya kira kwata gaishe akai bance sai dai a sace ya zo ya ɗauke ka ko ba kai shiri ba soyayya ba kushewa cikin gari kowa tare ya sane ko ba batun kauna ayyanawa kai ma to wata yi ma gora sadin kalashe gobe ma kai komawa fada kake a ranka ka sami ya wata ranka zai hutawa ciki a kullum da ke taba ka san ba ta san bacin ranka kai kiran waya ko ba ta kusa da ta gani a wuri ta taba ka junan ku za ku shayar zuba ta so kowa gwanin sassan ba shi da tanka ana ta rayuwa ta nishadi da shekaru suna shuɗewa za a yi magana turo iyaye dan a yi fahimta domin waɗansu na so da gaske ne amma a ƙarshe sai yi musu wuta wasu na yin sane don raraka ta lokaci to sai ka yi fahimta in ba da gaske ne ba nan za ka kalli saurayi yana feshewa samari tsada ta aure yasa suke yin kasawa wani ba wai sana'a ce babu a haɗin abin da za yi kawowa an san walaware gashi mu da kowa yana ta yin kokawa iyaye na marari a yan su da gidan waje su je su zaurawa shekarun da zanayi sai ku duba da nazari ku aunawa domin nemo wa 'ya'yan ku mafita kar a gida ƙarshe su
tsofewa ko sake yin dabara ina ganin wannan hanya ce mara bullewa sassauta mana linzami haka ne za ya sani yau da